yane baba wai yane gayu wai yane nazo ba su kala da suna muni ko in kula sai na ce musu ba matsala yanzu ga abinci na a kula kaya na ma da bula a gaban su nake caccanza kala na faso kamar hasken fitila kai na kama da wuta dan ana ta zance na a gasa ya kamata in ga ruwa da gasa fasina sun kosa duk suna jiran su gana tasa daga Lagos back to Kano zan biyo ta Bauchi garin masa Barno fata amsa kai iko sai Allah shi ya so ku ji ne a can nesa yane to yane baba wai yane to yane gayu wai yane ba kudin ganja ne demo ne to wai yane ba kudin syrup ne demo ne to wai yane ba kudin shisha ne demo ne to wai yane ko dai wayar ka ba data ne demo ne yane to yane baba wai yane to yane gayu wai yane normal ne to idan normal ne gayu na ku mu taru mu ba su kala ni ta su ban da garama mace ta ce in ja gaba to ku yi ta addu'ar Allah ya tsare amin in na zo kar ku tare dan da na iso gun za su ware wai ni za su tare tsere na za su gure tukata da su ware lalle kun tafka kure fa suna fadin Allah ya tsare amin wai kai gaye ne sosai ma kai ma gaye ne sosai ma in kai gaye ne ka cika to mu ga baby a zaune jira ka gani wai kai gaye ne sosai ma kai ma gaye ne sosai ma in kai gaye ne ka cika to mu ga mota a fake jira ka gani wai kai gaye ne sosai ma kai ma gaye ne sosai ma in kai gaye ne ka cika to mu gaye kwantati da aka gani wai kai gaye ne sosai ma kai ma gaye ne sosai ma in kai gaye ne ka cika to mu ga dula a kunne jira ka gani wai kai gaye ne sosai ma kai ma gaye ne sosai ma in kai gaye ne mu ganka da ril cikawa hoto yane yan mata yane ba kudin koda ne yane yan mata yane ba kudin mayi ne yane yan mata ba kudin cilin ne yane yan mata ba kudin anko ne ko saurayin kidan faudin ne yane yan mata ba kudin iPhone ne ko dai kina ta lissafin ne yane yan mata in ke big girl ce mu ganki da ricikawa hoto a hoto